Menene dalilin da yasa soyayya take raguwa bayan an shaƙu da daɗewa ana tare fiye da shekara 2-3 kana tare da yarinya, sai ya kasance cewa yanzu idan kai kira ba a kiranka, ba a ma miss call, ba a ma text, ba wani abu. Idan ka kira ko ka tura saƙon za a jefar da wannan saƙon ko kiran. In ka matsa ne ko kuka haɗu a zahiri har ma aka samu wannan daman, sai ka ji ƙarairaki ne suke fara faɗowa, wanda kuma da idan ma aka fita babu waya a hannu, duk inda aka je ana ƙoƙarin a wata waya a kira ka ko a ma miss call don ka kira. Dalilin da yasa na farko idan ka kira ta kana mata maganganun da baya mata daɗi, kalmomin da kake jera mata a kunnenta ƙila faɗa ne, babu kalmomin soyayya ko kaɗan. Ko kuma da ta ɗaga wayan, ya kike, ya gari, kina ina ne, me ya faru, faɗa dai. Wannan dalili na farko yana rage ƙarfin soyayya, yana sa ta ji bata buƙatan ka, saboda akwai matasan yara da idan suka zo suna janta da wasa da dariya su ɗauki hankalinta fiye da kai da idan ka zo faɗa kake mata. Dalili na biyu shine idan ta tambaya abu a gare ka baka bata, kuma baka gaya mata kalma mai daɗi, baka nuna mata damuwanka da rashin abin a hannunka. In baka da shi ka nuna mata ka damu da damuwan da yasa ta tambaye ka wannan abu. Kai kawai a lokacin kana ƙoƙarin ka nuna mata ta cika roƙo, ya za ta tambaye ka, me yasa za ta tambaye ka. Wannan abin zai sa, dalilan da zai sa kaga ta fara jin wannan shin kan masoyina ne ko abokin gabana ne, wanda gashi ya nuna cewa yana ƙaunata, amma idan na nuna wani abu na damuwa a gare shi ko na damuwa a gare ni wanda nake buƙata, baya buƙatar ya bani ko ya bani kulawa. To daga lokacin da mace ta rasa kulawa a gare ka, a taƙaice zan dunƙule shi kafin wani lokacin, daga lokacin da mace ta rasa kulawa a gare ka, ya kasance cewa babu wani kulawa da take samu, amma kuma tana samu a wurin waninka, ma'ana wani wanda ko da ba saurayinta ba ne, ko da abokinta ne, idan ya ganta yana janta da wasa zai raka ta unguwa, dukkan wani damuwanta zai yi ƙoƙarin ya san menene damuwa. Ya kai ɗan uwana Muhammad, idan har ka rasa wa'annan ababa, lalle alal haƙiƙa za ka rasa budurwanka. Tana son ka amma za ka ga tana ƙoƙarin gudunka saboda ba ta samun komai daga gare ka. Wannan a taƙaice kenan zan ba ku. Kada ku manta ku danna mana subscription da ƙararrawa. Na gode, ni ne naku abokinku, amininku.